manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aboki zaɓe ake yi. Karka yadda haka kawai daga kaga mutum sai ka ce kawai zai zama abokinka ba tare da ka tsaya ka yi la'akari da wato wane ne shi ba. A tsarin musulunci abota ana so ta zama quality based ne, quality oriented, ya zama akwai dalilin da yasa kake abota da shi, ba haka kawai irin yadda 'yan ƙananan yara 'yan naziri za ga suna ta tsalle-tsalle suna wasa da yara, daga ban an kore su in ya tafi ya manta da shi kenan sai gobe in sun haɗu. Kai kana da hankali, ba irin wannan abotar za ka yi ba. Kar kai abota irin ta dabbobi, za ga ba sa son fita su kaɗai suna tafiya, amma idan kura ta zo kama ɗaya sai duk sauran su watsa sai a barta ita kaɗai. Wannan shine abota irin ta dabbobi. Abota irin ta ɗan adam ba irin wannan bane. Kar ka zama abota irin ta mahaukata waɗanda idan an rufe su tare a asibitin mahaukata za ga suna wasa da juna, amma da za a zo dalili yasa za a kama wannan, ba wanda zai ce me yasa za a kama shi, ba ruwan kowa da kowa.